أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasu da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Muni wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karbi kyawawan ayyukan mu, kusa kuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka gani, wato akwai wani ɗan uwa wanda ya kira na ya turo min da wa'insu hotuna wanda na gani da yaran nan mabiya ɗariƙo, ko in ce mabiya ɗariƙar Tijjaniya, da kuma wa'insu malama daga cikin malaman ahlus sunna suna hotuna. Wato alal haƙiƙa abin akwai ɓacin rai, Allah akwai ɓacin rai, kuma akwai takaici, akwai ɓacin rai. Wato magungunan da zan yi ɓangare biyu ne. Ɓangare na farko shine wato nasiha da kuma tambihi game da malamanmu na sunna. Wato so da yawa 'yan ɗariƙu sukan yi muku dabara yayin da suka kasa ƙwatar aƙidarsu mummuna, aƙidarsu ta bid'a da kafirci da shirka, suka kasa ƙwatar wannan aƙidar da dalili, sai su ringa zuwa suna raɓakku. Daga cikin dalilan raɓonku shine tunda sun kasa gamsar da al'umma da dalili, to tsaya su ɗan nuna cewa ai abin da ake ta tattaunawa ma ake cewa suna shirka suna bid'a, ai ba ma wani bid'a suke yi ba, ku ɗin kuna sane cewa a'a 'yan uwanku ne musulmai masu aƙida ɗaya, ba abin da ya raba ku. Wannan daga cikin dabarar da yasa suke wayannan hotunan kenan. Wato tunda sun ƙi ko sun kasa ƙwatar aƙidarsu da dalili, to yanzu tsaya alal aƙal su ɗan jefa shubaha cikin zukatan al'umma, su nuna wa al'umma abubuwan da ake faɗi akan aƙidarsu fa ba tabbas bane. Abubuwan da ake zaƙulowa cikin littattafansu na shirka ba fa shirka bane. Mu ma mun san ba shirka bane ta hanyar malaman mu gashi suna farfara da su. Ai alal aqal mutumin da ya saba wa Allah, ya saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alal aqal ka nuna kishinka wa Allah, ka nuna kishinka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma na fahimci hatta irin waɗanda suke nema su hotunan da su, sai waɗanda suka raina, wallahi aini na sha haɗuwa da 'yan ɗariƙa, wallahi na sha haɗuwa da 'yan ɗariƙa, amma ni ba ɗan iskan da ya sai zo wai ya raɓe ni wai mu yi hoto da shi. Ƙarya yake yi, tunda na san hoton da'awa yake da hoton. Da'awa yake yi da hoton, wujja yake bayarwa da hoton, an gane, wujja yake bayarwa da hoton, da'awa yake da shi. To kaga bai kamata a ce kana malamin sunna, mutumin da kasancewa yana da'awa da hoton da yi da kai, ya kashi social media alal aqal ya dadi shadda
da'awar sunna alal aqal ya nuna ai duk abin da kake cewa suna shirka suna kafirci suna kaza duk ƙarya ne, kai ma ka san ƙarya ne. Kawai abin da ka ɗauke su ƴan uwanka aqida ku ɗaya ba abin da ya raba ku. Kaga daga nan in ka zo gobe ka ce ai ga shirka cikin littattafan su ga kaza sai a ce ai ƙarya kake yi. To alal aqal su dadi shadda da'awar, alal aqal su sa shakku wa mabiya cikin da'awar, alal aqal su nuna wa al'umma kai ma da aka yi hoto da kai ka san abin da kake jifansu da shi ƙarya ne. Wannan kawai shine sakon, tunda sun kasa kwatar aqidar da dalili. Shi yasa gaskiya nasiha wallahi bai kamata ba, wallahi bai kamata ba. Alal aqal akwai waɗanda kai ka san mahaukata ne, su ma rabe ka, sun ma raina ka ne. Akwai malaman mu na sunna ba sa yadda da irin wannan abin da suke. Waye wannan yake kirana? Na'am. Na'am waye? Na'am? Na'am. Ina jinka. Sai dai ko dan anjima sai kai kira ni. A yanzu ba filin shawara bane, da dai ka bar shi na dan wannan dan ba sai na bude layi ba ma. Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace. Wai shawara yayi kira ya bayar. Ai abu ne na nasiha da jan hankali. Mu ba za mu zo mu zage ku ba. Wallahi ba za mu zage ku ba. Kuma abin da yasa ba za mu zage ku ba ko mu ci muku mutunci, wato mukan duba alkhairan ku. Mu ba butuli bane. Duk da muna ganin abin da kuke ba daidai bane, abin da kuke kuskure ne, abin da kuke bai dace ba. Wallahi alal aqal abin da ƴan ɗariƙun nan suke shine yaya za a yi su shashar da aƙidar, yaya za a yi tunda sun kasa ƙwatar kansu da wujja, to ƙaƙa za a yi su zo su nuna mabiya ai abin da kuke zargin su da shi ƙarya ne. Wannan kawai shine sakon, wannan shine sakon. Kuma akwai wani abu kuma wanda su ma ƴan ɗariƙun sukan yi, wato sukan yi saboda ƙila akwai irin wa'insu wa'inda za su zo su ringa zazzagin ku, su ringa ci muku mutunci. To yanzu a maimakon a koma a nemi musu raddi, sai a koma a nemi muku raddi. Daga cikin manufofin yin hoto da ku kenan. A maimakon yanzu a shagalta da su, to sai a shagalta da ku. Sai yanzu a kyale su su huta. Saboda sun san in sun yi hoto da ku, sun ɗauko sun yi posting, to za a zo a yi magana a kanku. To daga cikin manufofinsu kenan. Ni na shiga ɗariƙa, ɗan ɗariƙa ne ni, a da na fita. Duk wani kaidi nasu ni na sani. Wallahi daga cikin manufofin shine ƙaƙa za a yi su yi hoto da ku, su sa al'umma a social media, a maimakon yanzu a yaƙe su gurin shirkarsu da suke yi, gurin bid'arsu da suke, sai su sa wannan hoton saboda a shagalta da ku. Kun ga yanzu kamata yi ku daina wa'annan hotunan da su. Saboda lokacin da za a yaƙi shirka an ɓata, an zo ana magana a kanku sanadiyar yin hoton da kuka yi. Lokacin da za a yaƙi bid'a an ɓata wannan lokacin, an zo ana magana a kanku. Kaga yanzu lokacin da shirka ya kamata a bawa an baku wannan lokacin. Kaga su sun je sun huta. Daga cikin manufofin yaɗa wannan hotunan kenan. To yanzu kai malami inda kana kishin sunna da Allah, ta yaya za ka bari a yi amfani da lokaci gurin yin magana a kanka a bar shirka? Ta yaya za ka bari a yi amfani da lokaci a kanka a bar magana a kan bid'a? Ai bai kamata ka ba da wannan daman ba. Alal aqal kaddara in kai kana ganin kai ahli sunna ne, malami ne, in ka yi hoto da wani, wannan hoton ba zai cutar da kai ba kai, to shi da zai turo da hotunan
cikin social media wanda bai kai ka ilimi ba, wanda bai kai ka fahimtar sunna ba, wanda kawai san sha'awar sunna yake amma ba shi da ilimin da zai kare kansa daga sharrin wanda kai hoto da shi, kaga yanzu shi ka jefa shi a ciki. In ma kai kana da karatun da zaka iya tantancewa cewa ai iyaka hoto da shi iyaka nan ka tsaya, dan haka in zai yaudare ka da bid'a kana da ilimin da zaka gane, to wanda kuma za a turo hoton ya gani ya rudu da ganinka tare da wanda kai hoto da shi, kila da ne masa kallon mahaukaci sai ga to ai malamin sa yayi hoto da shi, da ne masa kallon jahili sai ga ai malamin sa yayi hoto da shi, kaga yanzu ka jefa wancan cikin bala'i, sai a ja shi zuwa ga bid'a wanda kai imani bid'a bata ce, kai dai ba za ka yi ba, amma yanzu za ka sa a shigar da wani sanadiyar yin hoto da kai da wancan. Shine kawai wallahi, Allah bai kamata ba, mu ba za mu zaji kowa ba, ba za mu ci mutuncin kowa ba, kuma musamman kuna da alkhairai da muke dubawa, amma wallahi bai kamata ba abin da kuke, wallahi. Kuma wannan rusa da'awar da kuke yi ne da kanku kuke rusawa, wallahi rusa da'awar da kuke yi ne da kanku, dan za a rudu wani ya fahimci abubuwan da ake ta cewa ƴan ɗariƙu suna kaza ai kaza duk ƙarya ne, mu ma mun san ƙarya ne, gashi muna hotuna da su, da muke cewa suna shirka ba shirka suke ba, da muke cewa suna bid'a ba bid'a suke yi ba, abokananmu ne gashi ma muna tare da su. Wannan duk shine sakon da yake cikin yin hoto da su. Ai mu ma muna haduwa da su, kai ka isa mu haɗu da kai ka ce mu yi hoto kana ɗan bid'a, kai ka ma ga wannan fuskan ma? Zan yarda in gaisa da kai tsakanin ni da kai, mu gaisa, amma ƙarya kake yi, saboda ni kar nake kallon ka, kuma zan iya tsayawa ba za ka ruɗe ni da wannan bid'a ba, to ni da kai kenan in mun gaisa da kai, ƙila alal aƙal kenan. Amma in kai hoto da ni, wani saƙo kake isarwa ga waɗanda ba su fahimci sunnar ba, wani saƙo kake isarwa, alal aƙal su fahimci cewa duk da awar da ake ana cewa suna shirka suna bid'a duk ƙarya ne, kuma kai ma ka san ƙarya ne tun da gashi kana fara'a da su kana hotuna da su. Wallahi Allah bai kamata ba, wannan shine maganar gaskiya, wallahi bai kamata ba, kuna rusa da awar da kanku. Kuma sai wani abu wanda kuma gaskiya wannan ba'id jiddan, ba'id jiddan, wannan mahmal ne ba'id, a ce ko wa'anda suka yi hotuna da wa'ina a ce ba su san su ba, mahmal ne ba'id jiddan. Zai yi wahala a ce kana malami kana da babban waya, wai baka san wa'annan yaran jahile ba, baka san wa'annan yaran masu yada bid'a da zage-zage da rashin tarbiyya cikin al'umma ba. Zai yi wahala, zai yi wahala. Amma da ba da haka ba, da sai mu ce kila to ba ku san su ba, kila ba ku san ko su suwaye ba, kawai kun ga mutum ne kamar ɗan Najeriya, nan wani mahaukacin ma ya sa rawani, kila kawai ya zo malam mu ɗan yi hoto ku zaci wani masoyi ne, nan ku maciji ne, kumurci ne, nan ku rusa addinin manzon Allah yake, kila to a ce wannan. Amma zai yi wahala kana da babban waya, san baka san wayannan mahaukatan ba, baka san wayannan jahilan ba, baka san wayannan ƴan dakon bid'a ba, sai yi wahala gaskiya. Mahmal ne ba'id jiddan. Kuma akwai wayansu malama, Allah ya saka musu da alkhairi, irin wannan zamiyar mu dai ba mu saba ganin su a ciki ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan shine daidai, shine tsara karatun, shine tsara sunnar. Ba mu fiye ganin su ba a cikin irin wayannan abu, suna nan. Kuma Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Ku kuma masu yi, Allah ya sa ku gane, Allah ya sa ku gane, wallahi san ku muke, wallahi in ba dan haka ba da kawai sai mu bar ku ta yi. Za ku ruɗi jahilai ne in ku kuna da ilimin da wa'ancan da kuka yi hotuna da su, kuna da dabit, kuna da ka'ida, ba za su yaudare ku ba, za su batar da ku ba. To yin hoto da ku su turo wa jahilai zai ruɗar da jahilai,
kila wani yana musu kallon mahaukata to yanzu in ya ganku tare sai ya ce a ai ba mahaukata bane kila wa'ansu yana musu kallon masu bata addinin manzon Allah to yin hoto da su sai wani kuma ya fahimci a ai kamar ba bata addinin suke ba kuna ma tare da su kaga kun rudar da shi kun cutar da shi ta sanadiyar ku kun zamanto wasila na halakar wani Allah ya shirye ku Allah ya sa ku gane nan nake cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh